Dan bace fa. wallahi wannan ya shigar da kai mutum ɗaya na shigar gagare ne wanda aka nema mutum ɗaya na shigar aka nema ana zariya sun yawa zan ki shigar kai wanda Allah ya ba mota ya ba shi mota yawa ai ba kun ba magana to ba magana to idan aka bije ba su ba sani da dambe mai hadari idan aka fito wajen nan gurin ba mu magana dambe ali talauci magana da muke biya sabi ina dauka idan aka fito wajen nan gurin
babu maganar dambe idan aka bige ka haka akan shi ne ta na dauka ba maganar amma ta ci na sauran yaran da suka da hukumar abin sun gaba su ta ba ma agogon da Allah sun su gidan wannan a ba ma agogon da kyau ta mana da agogon akwai agogon wannan ƙarfin da ta gida ta kai gana gudu sami musa musu kai wa'anda suka raba wannan takardar kai wa'anda suka raba takardar nan su so mana idan suka tafiya sauran kai na tafi kaga ku jira Allah kada ki wannan takardar ta bude ta ko kuma da haka kuma uban nan kai mai martaba ga dambana an riga an taka tsakanin ɗan Ali da shi gwamnati idan aka musashi na sama ba a bar shagon 'yan sanda da alin ba ta isa a jarida da za ta tattara shi bana in ya ce ba za a bi da shi wannan ruwan shi babu laifin ne babu kai idan Allah ya kai masa sama ba a bar 'yan sanda ba kuma wannan mai mota ya ce da kanshi zai ba da wannan mota kuri da zan zagayawa ka za a yi da ɗauka sai ka samu wani ya rike mutum ya kuri da taka kuma aka yi rikewa kai so mana ka rike mai wannan tunda a ina mutum ya sauka sadawa an bi da shi aiki sani kai ba na ba kai Allah na fi za ka rika zaga wanda yana ɗaukar ka. Na tashi. Kai da wannan man saka ta abu kullu a jama'a magana wanda ita kawai za ta kuna zaga ta wannan zai rika ɗauka. Kai da wannan. Kai ga wanda ake so rika ɗauka nan da Allah. an yi wa ana masu ruwa da wani fuska da ba ta rika daukar ta ɗan da nan gudu sai ku ɗan yi dile da zai rinka to ku je ko fara da mutane ku je ku wuce kai a ce ba mun gyara a fushin ba kare ma za a yi ba ta ku dinga tafiya ku ne ya tare da da sakon 50 a banza na rage da Allah bota ba banza ba na rage da Allah bota ba banza ba a cikin sautuwa ka fita cewa ne wannan ko ni tafi da lauta kauce ko yake kauce ka sake dagowa a ni dan jarida ka da yake so yau yana dauka kauce ka sake dagowa ta tunabi lokaci ya ga da su sabo Kota a banza a wasu wallahi za ku ya ka bude mana ya ba fa ya shi ruwa ne za su tashi
wannan abin yana sun ƙira cikin nan bane ba wani magana ya maza Allah za su daga na rantsa da girman Allah na rantsa da girman Allah ba a cin mota a banza na rantsa da girman Allah sai tambaya isa mutane su sa ayyukan ba a cin mota kuma uban nan kan yasa Allah kai mu ranar asabar dan Aliyu ba ta yi saka shagon ga hagon ɗan sanda alƙan jarida da ga ta sama kai alƙan jarida can sama ga fasar wucan na dauka Umaru kana ya kuma shi a guri kama shi a guri abinci muke rera an yi miti ɗaya da rabi a banza a wasu marar da ta Allah ta san ban ba abin shago ya san da dan alime ta sun yi ruwa ta siyar kuma uban nan kai ya sa yauwa alƙan gari da sai sama na rantse da girman Allah na rantse da Allah da ya halice ni kun yi miki biyu a banza akwai yellow card ba wallahi tallahi kun yi miki biyu a banza a wasu akwai yellow card akwai wallahi yellow duk card wanda zai shi moto na rantse da Allah duk wanda zai shi moto sai ya sha wahala na rantse da Allah kowa da ake ji wallahi sai da dadi da hauna fi shafi kuma wani abu da Allah billahi ya nuna da na riga ta ta da kanin gure ba da arewa ga jamban na an riga an taka tsakanin gure ba da arewa tsakanin gawajen mai tafasara da shi da ɗan aliyu zaki gura uban na kan yasa Allah ya kyauta Allah na roƙe ka إنا لله وإنا إليه راجعون